alaikum. Da farko jam'iyyar APC tana murna, tana farin ciki da shigowar gwamna na jihar Kano da mutanensa duka zuwa jam'iyyar APC. Muna maka barka da zuwa, muna maka marhabin, kuma muna maka jabbama. Abinda muka gaya maka shine jam'iyyar APC babu rigima a cikinta. Na tattauna da manya-manyan shugabanni na APC a jihar Kano wanda suka yi takara 2023 na gwamna da mataimakin gwamna. Suna murna da zuwanka kuma sun tabbatar mun ba za su sake takara, ba za su yi takara tare da kai ba. Sannan kuma sauran masu bukata wanda suke so su yi takara APC sun tabbatar mun cewa sun aje bukatar su sun ban maka. Allah kuma ya taimake ka. Muna so ku gaya maka cewa jam'iyyar APC muna da tsarin mulki. Tsarin mulkinmu shine duk wanda yake gwamna a jihar APC to shi ne shugaban jam'iyyar APC a wannan jiha. Muna so ko mu gaya maka jam'iyyarmu jam'iyya ce ta sanin mutuncin jama'a. Jam'iyya ce muna da elders wanda yake kan wa'ada yake, ko muna tabbatar maka idan Allah ya yarda za mu samu babban nasara a zaɓe mai zuwa jihar Kano. Na saurari bayaninka da ka ce za ka yi watan ƙungiya ko kuma babban kwamiti na manyan mutane domin su baka shawara. Mun yi nadam da wannan shawara da ka bayar. To jama'a, daga ƙarshe muna gode maku, kuma Allah ya yarda wannan gwamna idan Allah ya yarda zai sake cin zaɓensa na shekara 2027 idan Allah ya yarda. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya Baba